warahmatullahi wabarakatuh. So ga waɗanda suke tambayan yadda ake rijista a cikin Oshiya, so Oshiya insha Allahu ga video step by step yadda za ku bi ku yi rijista. So da farko dai idan kuka danna wannan link ɗin za ku ga ya zo muku ne kamar haka, ya zo muku akan Gmail sai ku mai da shi phone number. So nan sun ce mu sa abun nan ɗinmu, mu sa number wayarmu, a nan mu zaɓi ƙasanmu, nan sai mu zo mu sa number waya kamar haka, sai mu zo mu sa number waya, nan sai mu saita password, nan kuma sai mu maimaita password ɗin namu, shikenan sai mu zo mu danna inda aka sa sign up, ga shi nan inda aka sa sign up. So bara mu yi rijista yanzu, misali idan muka sa number wayarmu kamar haka, masha Allah, idan muka sa number wayarmu kamar haka sai mu zo mu saita security kamar haka, ko mu sa 11 guda 4 kawai, so sai mu zo mu maimaita, yawwa, so sai mu zo mu danna inda aka sa sign up, ga shi nan misali sai mu danna sign up. So kamar yadda kuke gani bayan ya zo ya buɗe mana, nan sai mu zo mu danna, idan muka zo nan misali kamar haka, sai mu zaɓi nan, mu zaɓi Gmail, nan yana kan Gmail sai mu mai da shi phone number, sai mu sa number wayar da muka yi rijista, sai mu sa wannan password ɗin, sai mu danna login. So akwai abun da ba mu bane shi yasa bai sakan mana ba, so amma kamar haka idan muka yi, so za mu ɗan jira wani ɗan rubutu nan ya gama verifying. Yawwa, so kamar yadda kuke gani nan yana verifying, ga wurin nan misali yana verifying nan wurin, so dole sai mun jira ya gama sai mu danna nan inda yake searching ɗin nan kamar nan wurin, sai mu danna shi sai yai mana good, sai mu shiga. So ana da matsalar network ne shi yasa. So ga shi nan dai yana ta searching kuma ya zo ya nuna mana ya ɗan yi error, bara mu tsaida bidiyon sai mu shiga. So kamar yadda kuke gani nan bayan mun gama, ya yi wannan ticking ɗin, so sai mu zo mu danna login kamar haka. So bayan mun danna login ya zo ya buɗe mana fuskarsa kamar haka, so sai mu zo inda aka rubuta scan sai mu saka, sai mu zaɓi na ƙasan nan inda aka sa link with phone number sai mu saka shi. So idan kana da WhatsApp da yawa ka samu ka ɗauki multiple apps a play store ka bubbuɗe WhatsApp, so sai ka ci gaba da bubbuɗe WhatsApp kana ɗorawa, misali kamar haka, bara mu sa number wayarmu, so sai mu danna inda aka sa get, ga shi nan sai mu danna. So za mu ɗan jira kaɗan za su tura mana saƙo ta WhatsApp ɗinmu sai mu je mu ɗora. So kamar yadda kuke gani nan ga shi sun tura saƙo a WhatsApp ɗinmu, so sai mu danna kan shi, sai mu danna, sai mu zo mu sa wannan saƙon da muka duba, ga su nan 888 sai mu zo mu danna shi kamar haka. To sai mu jira ya ɗan gama loading, idan ya gama loading sai mu koma cikin website ɗinmu. So kamar yadda kuke gani bayan ya gama, nan za mu zo mu duba abun nan mun ɗora account da yawa, ga su nan ga nambobi da yawa, so sun kasance suna online, nan ma online, duka online.
So idan muka zo za mu duba nawa muka samu, so ga inda za mu duba nawa muka samu kamar haka, ga shi nan muna da naira 160. So a haka za mu ɗaɗɗora wasu app da yawa muna samun kuɗi da su. So idan muka zo za mu withdraw, so sai mu danna inda aka sa cash out kamar haka kenan. So cash out ga shi nan sun nuna withdraw daga 3,300 zuwa 6,300 sai 12,200 da sauransu. Sai nan sai mu sa add new card, misali za mu sa account number mu da za mu dinga using da shi muna cire kuɗi. So ga shi nan sun zaɓa mana Opay, sai suka ce name ko, sai mu sa suna, so sai mu danna confirming. So ga shi nan mun ɗora account ɗinmu yanzu. Idan muka zo za mu yi withdraw za mu fara danna nan ne, misali idan mun kai 3,300 sai mu zo mu danna nan, mu danna kan 3,300. Bayan mun danna sun ce mana insufficient, so sai mu danna nan inda aka sa withdraw. Shi kenan sai mu ɗan jira 'yan mintuna kuɗinmu ya zo cikin account ɗinmu.